alaikum salam. akaramakallahu yanzu idan za a baka shugabancin Najeriya na kwana ɗaya rak a ce ka yi ayyuka kwaya 3 rak wanda kake ganin su ne za su gyara ƙasar nan, wani irin ayyuka za ka yi? Da farko babbar matsalar Najeriya shine 'yan majalisu masu yin dokoki. Zan rushe 'yan majalisu ko da tsarin ƙasa bai yadda ba, zan rushe su. Na tarayya, na sanat, koko dattijai da dattawan da wakilan duka aikin banza ne. a kwana ɗaya za ka ruguje su? Wannan a kwana ɗaya zan ce na rushe su, ko a yadda ko kada Allah ya sa a yadda, zan rushe su, ba su da wani amfani. Aikinka na biyu kuma fa? Aikinka na biyu fa? Aikina na biyu shine duk wanda aka kama shi da laifin cin hanci da rashawa, kowaye, ko sarki ko talaka ko soja ko ɗan sanda ko ɗan kasuwa ko mawaye za ka shi. Aikinka na uku kuma fa? Aikina na uku shine babu shegen da zai ƙara fita waje, kowaye shi ya fita waje saboda neman ilimi, ya zauna a Najeriya ilimin ko kuma ya mutu a cikin jahili don mai cin uwarsa. Shugaban ƙasar Najeriya na kwana ɗaya kenan.